Hausa Online, wanda ya saba gabatar muku da sababbin ilimin jima'i kamar irin sirrin jima'i, ilmantarwa, zamantakewar aure da dai sauransu. Yau ma ya sake zuwa muku da wani sabo fitacce ƙasaitaccen ilimi mai suna saduwar aure, wanda zai dinga zuwa muku a duk ranar sati Monday da kuma ranar Alhamis. Don haka sai ku kasance da Hausa Online duk ranar sati Monday da kuma Alhamis domin samun ilimin jima'i. Sai ku danna subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawar sanarwa ta yadda za mu sanar da ku da zarar mun ɗora sabon bidiyo. Daga ƙarshe ku tura ma 'yan uwa domin su ma su amfana. Naku a koda yaushe Hausa Online.